Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a yau za mu yi pizza, gari, sukari, mai, yis da kuma madara da ruwa a gefe. Sukari kaɗan, mai, sai in haɗa da madara in haɗa su waje ɗaya, in sa gari ga kuma haɗin da na haɗa da madarar da kamira da yis ɗin. Gashi nan zan ƙara fulawa, fulawa na sa kofi ɗaya ne, to zan ƙara wani kofin ɗaya again in haɗa, ina kwaɓawa. Gashi nan ina haɗa shi, ina ƙara sa wani, zan bar shi bayan nan. Ruwan ba sai na sa ba, in na ga ina buƙata in sa ruwa sai in sa, in ba na buƙata kuma zan rufe ta in barta kamar minti 30 haka ta tashi. Sai in zo nan ga tumaturi niƙaƙƙe da mai da kayan ƙamshi da kuma tumaturin gwangwani zan soya su, in haɗa su waje ɗaya gashi haka da albasa a ciki. In ba kya buƙata ma ba dole ba ce albasa. Ya zama dai kin sa albasa da tafarnuwa ga kayan ƙamshi na sa ina soyawa su soyu sosai. Sai sun yi soyu sosai. Yanayin yawan da zaki da shi ya rawa. Gashi haka na zuba, zan bar shi ya huce kuma sai in zuba gari a nan. Sa gari sai in kawo fulawar da na kwaɓa sai in baje ta, in haɗa ta ta haɗu sosai. Gashi haka ina buɗe ta yanayin da ke so faɗin abin da zaki wannan sai in shafa mai abin da zan gasa ta. Sai in sa mai. Zaki iya sa semovita a ƙasa, zaki iya sa garin fulawa. Sai ki kawo wannan abin da kika haɗa na tumatirin sai ki sa a kai. Ga a gefe tattasai da albasa da kuma jubnan mozzarella. Ita mozzarella wadda ake sa kawai da zaki ga an yi pizza, an yanko tana danƙo. Gashi haka zaki sa da kuma zaitun. Zan sa zaitun ɗin. Ga zaitun nan na sa da albasa da tattasai kuma mozzarella ita ma na zuba. Zaki zuba ko da yawa tafi haka kuma kamar haka ta isa. Yanda kika zaki yar uwa to kuma sai ki kunna oven ɗinki yayi zafi ta sama ta ƙasa. Ki sa shi a ciki, ki bashi kamar mintuna kar ki bar wajen saboda kar ta ƙone. Gani haka ke kina duba mozzarella daga sama tana yawan za ta yi saurin gasuwa daga sama ba kamar daga ƙasa ba sai ki yanka shi haka. Gashi haka sai ci. Kuna tare da Fatima Muhammad A akan YouTube channel ɗina. Ki danna subscribe, ki danna ƙararrawar sanarwa kuma idan bidiyon ya miki ki danna mun alamar like. Na gode, ina muku fatan alkhairi.